ni tafiya kiris ajalina da sanadi ba zan ki faɗa ba. A tafiyar haka sha fama ga kadara ba za ka guje ba. A so ka samu mai maka hidima baka yi hakan akan tsoro ba. Kalagon ka koma dama ba su shiri na warewa ba. Mai afuwa kamun shi na dama aikin ka ba na tafewa ba. Na gada duniya ruba ce badan ina cikin yanayi ba. A tafiyar haka sha fama ga kadara ba za ka guje ba. Uwa uba sun ce na yi aure ba na ji kan ba na so ba. A rayuwa ina da muradi a san ba don tsoro ba. In yi gida na mallaki jari dan yau da gobe ba wasa ba. Hakan ya sa na ce su jirani ba dan arai da wata manufa ba. A tafiyar haka sha fama ga kadara ba za ka guje ba. Ku yafuwa ina da bayani da yawa ba zai faɗi duba. Mace kwarai ita ta haife ni ba zan iya idan ba ita ba. Idan na ce na tsani mata ba zanawa da babata ba. Na hakan ku ce kai juna don ban ga tamkar uwa ba. A tafiyar haka sha fama ga kadara ba za ka guje ba. A tafiyar haka sha fama ga kadara ba za ka guje ba. Na tafiya kan kauna ne silar waya ba zan boye ba. Da na sani akan wahala ne in ka fi sanni ba aibu ba. Mai gaskiya ta ce yawa ne karya fure take wada ba. Kirki ka shi domin kanka ba dan akan labargewa ba. A tafiyar haka sha fama ga kadara ba za ka guje ba. Mashirco ina ranar ka mayaudari ba zai dace ba. Da kika ce musu mun sha harka ki tuna rabu bai bacci ba. Kan kina ci banzan duka amma hakan ba zai damun ba. Mai zana ce wa umma da abba su gane ban yi laifin nan ba. A tafiyar haka sha fama ga kadara ba za ka guje ba. To mai idan na ce zan furta ban san ta yaya zan fara ba. Domin da ni dai ta mun catin da zantukan da bai dace ba. Kasa idan an bar tarbiyya kunya ba za a samu san ba. Gani garin da ba dangina a kulla ban sanya zan ba. A tafiyar